Ina bismillah. La abinci ne na siyo wannan. Dari ne. Hello, mama? Gani nan wallahi ba abin da nake yi. To bar gani nan insha Allah yanzu mama. Da Allah dan rike min abincin nan da Allah. Kai ba ka fara cin abincin mana. Mama ce fa take kira na. Wace take kiran ka? Ka fara dai cin abincinka. In ka ji na yo murmushi ko na yi dariya mama na. In ka ji na yo kunci ko na yi kuka bata na. In kwata na kusa kome ne na fiɗa kaushi na. Soyayyar ki na tashi da shi kuma zan har ƙarshen raina. Wadda take birge ni. In kana so ka to kai ma. So mama na. Ba wahala dukkanin nasara ta ni tana daga mama. Ba wani mai safi da nake jin zai saka na koma. Na zama fili kara gudun doki su darke ma.